Karshen TikTok na zuwa karshe. Ga wadda dubbe da labari, United States of America tana yunkurin ta yi banning TikTok daga garinta. Idan giwaye biyu suka yi fada, kiyawa shike shan wahala. Ina son sanar da kai cewa waɗannan giwayen suna gwagwarmaya, suna yaki iya yaki da US da China, suna yaki wanda ba a taba gani ba a shekaru da yawa wanda suka wuce. Gaban da aka kai a wannan yaki, yaki ne na fasahan zamani na na'ura da technology. TikTok ka gina followers wurin 500k, 1 million, 1.5 million. Ga babbar tambaya. Idan aka waye gari yau, aka ce TikTok ta daina aiki, ina da ka sa rayuwarka? United States ta yi moving a parliament cewa za ta yi banning TikTok daga garinta. Idan ba ka sani ba, United States kurum kusan mutane 170 million waɗanda suna amfani da wannan TikTok ɗin. Idan aka kiyasta, kamar rabin population ɗin United States kenan wanda suke amfani da TikTok. Suna ganin cewa TikTok, yan China da gwamnatin China tana amfani da TikTok ne don ta sarrafa yanayin da America take gudanar da kasarta. Wannan babban yaki ne. Ga babban tambaya, idan United States ta iya ta yi banning TikTok daga kasarta, wannan abin me yake nufi? Me yake nufi gare ka? Sa'annan me yake nufi gare ni? Okay, ni ba ma cikin United States nike ba, ni ba ma America nike ba, me ya shafe ni? Zan yi maka bayani. Ga babbar tambaya, idan aka waye gari yau, aka ce TikTok ta daina aiki, ina da ka sa rayuwarka? Na san mutane da yawa suna da inda za su sa rayuwarsu. A daidai lokacin da aka samu yawancin mutane kuwa, za su samu manya-manyan sauyi a rayuwa. Saboda mutane da yawa sun gina sana'a akan yin TikTok. Wasu sun gina mutuncinsu da kimansu akan yanayin TikTok. Ba lalle ne ya zamto matsayin kowa ya zamto daidai a TikTok ba. Amma idan yau aka waye gari TikTok ba ta nan, ina za ka sanya kanka a rayuwa? Ga dukkanin mutumin da yake da followers akan TikTok, kana da ka gina followers wurin 1 million, 1.5 million, 500k da sauransu. Kullun idan ka hau kan TikTok, kana duba, wow, number na hawa, wow, kana. Idan aka waye gari aka ce yanzu TikTok din gashi nan an shafe ta, ba ta aiki, ina da ka sa rayuwarka? Saboda TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, waɗannan abubuwan sun kawo canjin rayuwa da yawa. Sun taɓa rayuwar mutane ta sadda mutane ba sa fahimta. Mafita shine mutum ya ribace su, gabanin su su ribace shi. Mutane uku ke amfani da TikTok a kowane rana, suke da account suke hawa a kowane rana. Amma mutum ɗaya ke cin amfanin TikTok. Idan kana son ka ci amfanin TikTok, ina roko da ka saurari zancen da zan fadi maka nan. Kamar yadda na fadi, mutane sun kashi kashi uku wurin amfani da TikTok. Akwai waɗanda suna kan TikTok yan shadow ne, su inuwa ne. Ba sa posting, ba sa creating, ba sa create content, ba ka ganin komansa a TikTok. Su kurum sun zamto kamar masu kallo ne. Za su hau kan TikTok su dinga scrolling, suna kallon abubuwan da suke son suna kallo, suna samun nishadi, suna kallon, suna samun karatu da makamantansu. Su suna nan su bangaren su daban. Ba da su nake son na yi zance ba. Zance nake son na yi kan waɗanda su content creators ne akan TikTok. Su suna create content akan TikTok. Sun kasu kashi biyu. Daya, za su ci amfanin TikTok na dindindin. Daya, ba za su ci amfani ba sai dai TikTok ya kawo musu babbar illa a rayuwarsu. Musamman idan aka waye gari aka ce yanzu babu TikTok. Waɗannan mutane biyu, mutum na farko, su ne mutanen da kimansu da mutuncinsu da yanda suke ji da matsayinsu a rayuwa duk sun rataya su ne akan numbers ɗinsu na TikTok. A duk lokacin da suka hau TikTok suka kalli account ɗinsu suka ga numbers na followers yana girma. Wannan sai ya nuna musu kamar su kuma mutuncinsu na girma. Duk lokacin da suka dora video ko content akan TikTok suka ga wannan mutane na kallo 1000k, 2k, 10k, 5k, sai mai shi na gan kamar wow, ni kuma ina da kima kenan. Mutane ne da sun rataya kimansu akan mutanen da ke ganinsu akan TikTok. Sun rataya matsayinsu da girmansu akan followers ɗinsu a TikTok. Waɗannan mutanen ba su da wani kima ta musamman ko wani abu na musamman wanda suke gwadawa a rayuwa kuma bayan TikTok. Komansu ya rataya kan TikTok ne, gabanin TikTok. Su ba sa ji cewa kamar su wasu ne. Ba sa ji kamar suna da kima. Suna rayuwa ne irin low life rayuwa. Ba masu karatu ba ne. Ba masu sa ido akan rayuwansu don su inganta su ba ne a bayan TikTok, a offline. Samun TikTok
sai bar suka rataye duk kiman su da darajar su akan nambobin da suke gani akan account din su na TikTok. Sakamakon numbers din su idan numbers din suna hawa sai wannan darajar su su dinga ratayawa akan numbers din su. Waɗannan mutanen suna da hatsari sabida idan aka waye gari aka ce babu TikTok daidai lokacin da TikTok ya fadi daidai lokacin darajar su gaba dai da kiman su suka ƙarye ba su da kima kenan. Sabida sun doki kiman su da darajar su sun rataya su akan TikTok da irin numbers din da ake gani akan TikTok. Suwa da su ci amfanin TikTok su ne mutanen da dama su suna da abin da suke yi a duniya wanda suke gwadawa zuwan TikTok sai ya bar suka yi amplifying wannan abin da suke yi a kasa sai suka yi amfani da wannan matsayin TikTok sai suka channel din abin da suke da shi. TikTok zai kawo musu riba sabida zai jawo mutane in ya so su kare inganta abin da suke yi a rayuwa. Idan an waye gare ba TikTok wannan ba matsalar su bane sabida har wa yau suna da riban da suka ci a bankasa. Sabida yau ko TikTok ko Facebook ko YouTube idan kana da abin da kake gwadawa bayan TikTok offline idan aka rasa TikTok zaka iya hawa akan kowani platform zaka iya yin amfani da kowani platform don ka inganta abin da kake da shi a yau. In kana son ka ci amfanin TikTok matsayi na farko ko mu ce mataki na farko ka samu wani abu takamamme wanda zaka ribaci TikTok don ka inganta wannan abin. Kada ka tabarata ya darajanka da kimanka akan nambobin da kake gani akan TikTok. 5k wow darajata ta hau 5k, 10k wow darajata ta hau 10k, 1 million followers. Akwai mutanen da sun gwammace a karbi komi nasu sama ga a karbi ko a kulle musu account din su na TikTok. Kuma ko ka san me yana daga cikin guidelines din TikTok. Idan kai violating din guidelines din su za su iya kulle account dinka. Mutum zai yi shekaru yana gina account wani na zaune wani guri fa a click daya na button zai iya ya kulle darajanka. Haka darajanka yake kenan. Shin kana gan darajanka yana hannun mutum da zai yi amfani da one click haka tap ya shafe maka darajarka. Shin ka yadda darajarka da kimanka yana hannun wani mutum kwaya ɗaya kenan? Wannan yana da babban hatsari mutum ya rataye darajarsa akan wani abin da baya da controlling akai. Zaka iya samun incin kanka kai controlling darajarka idan ka fidda shi ta irin nambobin da kake gani ta sadda ba mutane ne za su bar ka ji kaman ka cancanci albarkanka a rayuwa ba. Sabida abin da kake yi kenan duk lokacin da ka dora wani bidiyon da mutane ba su kalli ba sai kana gan kaman ba ka yi abu mai kyau ba. Wannan shi yasa mutane idan sun yi wani abun kirki ba mutane ba su kalla ba suka canza akala suka yi wani abin da ba shi bane sai mutane suka kalla sai kaga mutane sun kama wannan bangaren koda wannan bangaren baya hasko tu da daraja amma sai su riki wannan bangaren sabida mutane nan suke kallo. Mutane da yawa na yin wannan ba su da ƴancin kansu ba su da abin da suke zayyana darajar su illa irin yanda mutane ke kallo su. Wannan hadarin da ke ciki kenan za iya a waye gari ba daidai bane mutum ya rataye darajarsa akan abin da baya da controlling akai ba. Ta haka idan kana son ka ci amfanin TikTok ka gwada a rayuwa in ya so sai ka yi amfani da TikTok don ka inganta abin da kake da shi a rayuwa. Amma in ba haka ba randa aka rasa TikTok ko ka rasa account dinka a TikTok nan kai kuma ka rasa rayuwarka ka rasa darajarka. Wannan na da hatsari sosai. Ta haka wannan sako ne zuwa ga mutane ire-ire na waɗanda suke kan waɗannan platform TikTok, YouTube, Facebook, Instagram da cewa muna da daraja kuma bayan waɗannan abubuwan duk gaba daya. Darajar mu ba su rataye kan irin mutanen da ke kallon mu ba. Darajar mu ba su rataye kan irin nambobin da muke gani akan shafukan mu na sada zumunta ba da irin yanda mutane ke yaba mu ba. Darajar mu ba su rataye kan wannan ba sabida mutane ne suke baya suke clicking suke bar mutane suke nuna mana abin da muke so. Zai bar ka rasa mutuncinka idan ka rataye darajanka akan nambobin da kake gani akan account dinka. Wannan kurumshi ne. Ina yi muna addu'a da fatan alkhairi Allah ya sa mu fahimci yanda za mu rinka amfani da irin wayannan abubuwan don mu cimma burin mu a rayuwa duniyan nan har zuwa ga kiyama. Allah ya sa mu dace. Ni ne naku Lihambal. Assalamu alaikum.